FMK ta bayyana sunan da ake tsokanar da zai Sarkin Waka da shi. Na fi so a rika bani matsayin budurwa a fim ba uwa ba. Ka tsira da mutuncinka ya fi ka mutu a wulakance. Cewar Sa'idu Gwanja. Waɗannan na daga cikin labaran da za mu kawo muku a wannan rana. Da fatan za ku kasance tare da mu. Tsohon shugaban masu shirya fina-finan Kannywood Sa'idu Gwanja ya bayyana hakan ne a cikin rikicinsa da Rarara, inda ya sanar da bashi naira 50,000 a kafafen sada zumunta, inda nan take ce ba zai karba ba. Ni na san wata triple A sunana Sa'idu Gwanja, kuma tsohon shugaban Kano State Filmmakers a baya. Akwai wani abu tsakanina da Daura Kabutu Rarara wanda a siyasance mun tattauna da shi, ni da shi personally da waɗansu. Saboda haka ba abu ne da zan zo in ta maganganu a kafafen yada labarai ba. Saboda haka ni ba ni da wata matsala da shi, muna da kyakkyawar alaka ta siyasa a baya. Saboda haka da bai tuntube ni ba, ni ma ban tuntube shi ba, duk da kasancewar duk wanda suke tare da shi a nan mafi akasari babu wanda bai sanni ba. Babu wa'ansu daga ciki ma yarana ne, muna tare da su. Wa'ansu duk a ƙarƙashin mu suka taso. Kuma mun ba fa wanda ban jagoranta ba. Babu wanda ban jagoranta ba a film industry. Ina buga kirji. Saboda haka ka tuntube ni, kar ka tuntube ni. A'a, ni dan APC ne daman. Dan APC ne ni, kuma ba zan daina APC ba. To da kai maganan alaƙar ku da take tsakanin kai da Daura Kabutu Rarara. Kwanaki a watan azumin Ramadana akwai naira 50,000 da ya bayar, wanda wasu daga ciki dattijai a Kannywood sun karɓa, amma kai ka ce baka buƙatar wannan kuɗi, ko me dalili? To, shi wannan abu ne akan karan kaina. Shi abin da ake magana, ka tsira da mutuncinka ya fi ka mutu a wulaƙance. Saboda haka a lokacin nan gani ne kamar yadda na faɗa, kamar yadda na bada tarihi, a matsayina da na jagoranci industry din, dan zaka bani 50,000 sai kai talla da ni. 50,000 haba, ko miliyan 10 zaka bani ya kamata kai talla da ni. Ai na fi karfinta wallahi. Abinda za a bayar ko pension ko dividend na ainihin industry, ya kamata a ce a je a same ni har gida a bani. Amma daga wannan yadda ya mun ban ji daɗi ba, ni ma na rama, sai ya huce ni a gurina. Muka haɗu muna gaisawa, muna abin nan da makamantansu. Amma mutane suna ganin wannan ne dalilin da yasa bai jawo ni ba, bai yi abin nan ba. Ko ya jawo ni ko ya fi kowa sanin ni ɗan APC ne, ya fi kowa sanin ni mutumin Malam Ibrahim Shekarau ne. Ko Malam Ibrahim Shekarau yana bi na mu'amala ta siyasa. Saboda haka tunan mu ne ba zan yi ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. To ni na san wata triple A Kannywood din ma ita kanta, yaushe ni dan filmmakers ne, ni filmmakers ne. Wata hira da aka yi da FMK wadda ta ce ita da shahararren mawaƙin Hausa Sarkin Waka sun taso a unguwa ɗaya kuma suka yi ƙuruciya tare da jawo hankalin masoya. A cewar FMK, akwai wani suna na tsokana da Sarkin Waka baya son a kira shi da shi. Ta ce idan mutum ya furta sunan a gabansa zai iya fusata sosai. Da aka tambaye ta menene wannan suna, sai ta bayyana cewa ana kiran Naziru da dakan majina a matsayin sunan tsokana. FMK ta yi gargaɗin cewa duk wanda ya san Naziru kuma ya yi tunanin gwada masa wannan tsokana, ya kamata ya yi taka tsantsan. A nan kuma, jarumar Kannywood Rahma Sidi ta bayyana cewa tana son a riƙa ba ta matsayin budurwa a fina-finai maimakon matsayin uwa. Jarumar ta ce duk da cewa ta samu nasarori a masana'antar Kannywood, ciki har da mallakar mota, gida da sauran abubuwan more rayuwa, tana da burin ci gaba da taka rawa a matsayin budurwa a wasu fina-finai. Rahma Sidi ta kuma bayyana cewa ta taɓa yin aure, inda ta auri wani mutum wanda mahaifinsa ke harkar shirya fina-finai.